Wace ce Momi Gombe? Maimuna Abubakar, wacce aka fi sani da Momi Gombe, ta kasance 'yar rawa ce kuma jarumar fim a masana'antar Kannywood. Jarumar na ɗaya daga cikin jaruman da taurarin suke haskawa, ta kuma ba da nata gudumawar ta hanyoyi da dama a masana'antar Kannywood. Jaruma Maimuna Abubakar ta kasance haifaffiyar jihar Gombe ce, wadda hakan ne yasa ake mata inkiya da Momi Gombe. An haife ta a ranar 28 ga watan Jun a shekarar 1997. Ta kuma yi karatunta na firamare da sakandare a jihar Gombe. A cewar jarumar, tana da ra'ayin zama jaruma tun tana 'yar ƙarama, amma bata samu ta cimma haka ba saboda auren da ta yi da wuri. Bayan fitowarta daga gidan aure ne ta shiga harkan fim da taimakon mai shirya fina-finan nan Auwal Ma'azu da kuma fitaccen matashin mawaƙin nan Hamisu Breaker. Momi Gombe ta fara sanuwa ne a bidiyon waƙa da ake ɗaura a manhajar YouTube, inda jarumar ta hau waƙoƙi da dama da jarumai irin su Adam A. Zango, Hamisu Breaker, Garzali Miko, Kabiru KB International, Musbahu Amfara da sauransu. Sannan ta ƙara sanuwa ne a shirin da ta yi a masana'antar Kannywood, waɗanda suka haɗa da Kishin Mata da Asalin Ƙauna, da kuma rawar da ta taka a shiri mai suna Ango tare da fitaccen jarumin nan Adam A. Zango. Jarumar ta ƙara matuƙar sanuwa a bidiyon waƙar Hamisu Breaker mai taken Jarumar Mata, saboda yaɗuwar da waƙar ta yi a yankin Afirka. Karramawa da yabo. Maimuna Abubakar ta ambaci jarumi Adam A. Zango a matsayin shugabanta kuma mai bata shawara game da abin da ya dace. Ta kuma ambaci sunayen mutane da dama, inda ta ce sun ba da gudumawa kuma sun taka rawa wajen ganin ɗaukakarta, ciki har da Hamisu Breaker, Sunusi Oscar Fofotu, Auwal Ma'azu da kuma Adam A. Zango. Sannan ta ambaci tana da burin zama babbar jaruma a masana'antar, kuma tana da ra'ayin taimakawa marayu da marasa ƙarfi. Fina-finanta a masana'antar Kannywood sun haɗa da Asalin Ƙauna, Ango, Ba Amo, Ɗan Birni Makewayi, Haifa, Kishin Mata, Maimaya, Manyan Gobe, Samanja, Zainul Abdul da sauransu. Momi Gombe, kamar dai sauran jaruman, ta kasance tana da tarin masoya a shafukanta na Instagram, Twitter da kuma Facebook. Domin ƙarin bayani ko wata tambaya dangane da tarihin mawaƙa, jarumai ko masu bada umarni ko kuma duk wani tauraro a Afirka da ma wajen Afirka, za ku iya ziyartar website namu a www.northernwiki.com.ng ko kuma researchin namu a YouTube NW Hausa TV. Za kuma ku iya ziyartar shafinmu na Instagram a NW Hausa TV ko ku yi liking Facebook page namu a Northern Wiki. Kada ku manta, domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, ku yi subscribing, sa'annan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi liking bidiyon mu, ku yi sharing ga abokan arziki, sannan ku ajiye mana comment.